Shahararren mawaƙin nan mai suna Kawu ɗan sarki ya sake sakar muku ta sabuwar waƙarsa wacce wa laƙabi da Gidan Gala. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kannywood Today TV. Dan wannan shine zuwan ka na farko, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar garawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora a daidai lokacin za ka same su. Shahararren mawaƙin nan Matakwam Kawu ɗan sarki ya sake sakar muku da sabon waƙa wacce laƙabi da Gidan Gala. To mai sauraro, domin samun wani waƙar tashi sai ku tafi kan YouTube channel nashi mai suna Kawu ɗan sarki domin samun cikakken bidiyo ko kuma audio. To shi ma kar ku manta da danna masa subscribe, sannan ku danna masa alamar ƙarawa domin sanar da ku sababbin waƙoƙin shi da zaran ya sake su a daidai lokacin za ku same su. To haka zalika mu ma mai sauraro sai ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙarawa domin sanar da kai sababbin shiryenmu da zarar mun dora. Mai sauraro, kar ku manta fa da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙarawa domin sanar da ku sababbin shiryenmu da zarar mun ɗora ko mun sake su a daidai wannan lokaci. Kasance da tashar Kannywood Today TV. Kar ku sake a baku labari ko to ku ci gaba da danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙarawa. Kannywood Today TV. Kannywood Today TV. Kannywood Today TV. Kannywood Today TV.